نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم كتاب الشفعة littafin shuf'a abinda ake nufi da shuf'a shine mutane biyu suna ishtiraki cikin mallakan abu daya gida daya ko gona daya abinda za a iya rabawa amma ba a raba ba to sai ɗaya yana so ya sayar da rabonsa da ke ciki to abokin da yake tarayya da shi shine yafi cancanta da a sayar mishi in an sayar ma zai iya zo ya ce yana bukatar yana bin haƙƙin shufa'a sai a bashi haƙƙin shi an fahimta saboda addinin musulunci son zaman lafiya yake to shine yace babu ma takha'u fihi shufa'a babin da ke bayanin abinda ake shufa'a akai ko a ciki me shufa'a ke shafa kuma yaushe ake shufa'a din yaushe ne kuma shufa'an ke wucewa ba za a yi ba shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace مؤلف قال حدثنا يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب وعن أبي سلمة بن عبد الرحمن بن عوف أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قضى بالشفعة فيما لم يقسم بين الشركاء manzon Allah ya yi hukunci a cikin abin da ba a raba ba tsakanin waɗanda ke da musharaka a cikin abu ba a raba ba a fitar da hanya ba to shine sai manzon Allah ce فإذا وقعت الحدود بينهم فلا شفعة فيه إن أرب سكاني أكتشير حنيا wannan ga bangaresa to kai abokin da ke da shiraka din baka da haƙƙin shufa'a kuma saboda an yanka an cire iyaka ga bangarenka ga bangaren shi an cire hanya fala shufa'ata qala malikun wa ala zalika السنة التي لا اختلاف فيها عندنا imam malik ce wannan shine akan haka sunna take sunna da babu sabani a cikin ta a wajen su mutanen Madina qala malik imam malik ce innahu balaghahu anna sayyid ibn al-musayyib su'ila an ash-shuf'ati hal fiha min as-sunnah min sunnati imam malik ce ya samu labari cewa an tambayi sayyid ibn al-musayyib shufa akwai wata sunna akwai dalili akan haka akwai sunna faqala na'am sai sa'id ibn al-musayyib yace ash-shuf'atu fi ad-duri wal ardina mana shufa a cikin gidaje ne da gonaki da filaye da ake mallaka wala takunu illa baina shuraka'i baya kasancewa tsakanin waɗanda suka yi da musharaka din qala wa haddathani an malikin أنه بلغه عن سليمان بن يسار مثل ذلك أكتي سليمان بن يسار شما كتن كتن هكا يفدا قال مالك إمام مالك يتي في رجل اشترى شخصا مع قوم في أرض بحيوان عبد أو وليدة أو ما أشبه ذلك من العروض متمن دسكي دا مشاركة رجل اشترى شخصا مع قوم wanda ya sai rabo a cikin abu tare da mutane fi ardin a cikin wata kasa gona bi hayawanin abdin awalida rabon abinda ya saya din nan ba kudi ya bayar ba ya bada baiwa ya bayar ko bawa aw ma ashba zalika ko kwatankwacin haka min al'arudi a cikin haja ta kasuwanci faja'a ash-shariku ya'khudhu bi shuf'atihi sai abokin da ke da musharaka din ya zo yana son ya yi aiki da haƙƙin shufa'a ba da zalika bayan haka fawaje da la'abda awul walida kada halaka da ya zo shi samu bawan da aka saya aka biya ɗin da ko baiwan ko abin sun halaka to ba a san kuɗin da aka saya ba kenan walam ya'lam ahadun qadra qimatiha ba wanda ya san gwargwadon abin da aka saya ɗin fa yaqulu al-mushtari sai wanda ya saya ya ce قيمة العبد أو الوليدة 100 دينار
wanda sai ce kiman bawan da na bayar da saya din ko baiwa din dinari 100 ne wa yaqulu sahibu shufa ash-sharik wanda yazo yana son yayi aiki amfani da hakkin shufa din sai shi kuma yace bal qimatuha 50 dinara a duk da cewa sun mutu ba a sani ba kiman su dinari 50 ne an samu bambanci wanda ya saya yace dinari 100 wanda yace 50 to an samu sabani kenan to ya za a yi shine yanzu imam malik zai yanke hukunci ya za a yi in an samu sabani tsakaninsu qala malikun imam malik yace ya haliful mushtari wanda ya saya sai rantsuwa anna qimata mashtara bihi 100 dinari sai rantsuwa cewa abinda ya saya kiman sa dinari 100 ne thumma in sha'a an ya'khudh sahibu shufa akhadha aw yatruk to wanda ke da hakkin shufa din in ya ga dama sai ya karba a dinari 100 din tunda ya rantsuwa ko kuwa ya hakura ya bari illa an yati shafi'u bi bayyinati sai dai shi wanda ya ce dinari 50 din shine shafi'u din sai ya kawo hujja ko shaida da ke nuna cewa wannan abin bai kai dinari 100 ba anna qimatal abdi aw walida dura ma qala al mushtari qala malikun to wannan magana an gama da shi kenan an gama da ita kenan ko to imamu malik ya ce man wahaba shiqsan fi darin aw ardin mushtaraka fa asabahu al-mawhub lahu biha naqdan aw ardan wanda yake da suke da musharaka sai ɗaya ɗauki ɓangarensa sai ya bayar kyauta kuma kyauta ai iri biyu ne ko na farko sadaka in ka bayar kana bukatar wani abu ne baka bukatar wani abu na biyu kyauta da zaka bayar kana son a baka wani abu a baka tukuici a baka wani abu a baka abin nan to wannan na biyu shi ake magana ya ba da rabon shi ya ba da kyauta sai aka ba shi tukuici fa asabahu al-mawhub lahu biha naqdan aw ardan wanda aka baiwa kyautan sai ba da tukuici kudi ko wani abu daban to mu muke ce mashi tukuici da aka bashi kyautar sai shi ma ya bada me kenan za a ci shi ma ya bada kuɗi me tukuici a wajen bahaushe tukuici nuna godiya girmamawa to mutum zai baka kyauta ko sadaka ko ya ce ga miliyan 1 ka kai musu kuje ya baku kuje ku karbi tukuici ke suka kai suna faɗa haka nan da suka kai sai aka ba su tukuici ai ba mai son tukuicin addu'a kudi suke su to miliyan 1 da ya bayar ɗin aka ba da tukuicin 10,000 ko 50,000 ko 100,000 ladan nawa zai samu miliyan 1 shi ya turo zai ce zo su karbi tukuici fa gashi ku je ku kai ku karbi tukuici to wanda ya bayar da kyauta sai aka bashi tukuici fa asabahu al-mawhub lahu biha naqdan aw ardan fa inna shuraka'a to sai masu waɗanda ke da abokan tarayya masu haƙƙin shufa'a din ya'khudhunaha bi shuf'ati in sha'u wa yadfa'una ila al-mawhub lahu qimata matubatihi za su karba da shuf'a haƙƙin su ne amma wanda aka baiwa kyautan ba ya bada tukuici ba sai su biya kudin kayan inda suka karbi shufa'a kuma tukuicin da ya bayar din su biya shi ya tafi daidai kenan qala malikun wa man wahaba hibatan fi darin aw ardin mushtarikatin falam yusab minha to wanda ya bayar da rabon shi kyauta ba a bashi tukuici ba a bashi wani abu ba maimakon ana ba da kyauta kana ba da kyauta don ka samu kyauta manzon Allah ne aka hana wala tamnun tastakthir me sallallahu alaihi wasallam amma mutum kaka iya ka bayar kyauta kana jira a baka wani abu wannan kyauta ne ya bayar don a bashi falam yusab minha ba a bashi komai ba wa lam yatlubha shi kuma bai nemi wani abu ba maimakon kyautan da ya bayar ba
فأراد شريكه أن يأخذها بقيمتها sai wanda ke da hakkin shuf'an yazo yana so ya dauki bangaren da aka bari kyauta din yadda aka sayar falaisa zalika lahu imamu malik yace a ba shi da wannan iko malam yusab alaiha muddat baka'ihi bighairi thawab da lokacin da ya bayar ba a bashi komai ba a bashi tukuici ba to wannan lokacin kafin a zo a bashi tukuicin baka da iko ka zo ka ce ai zan sayi wannan abin zan bayar da abin da aka bayar na karba tun da hakkina ne shufa imam malik yace baka da wannan iko fa in usiba fa huwa lishafi'i to in aka bashi tukuicin to shikenan bi qimati thawabi wanda ke da hakkin shufa zai iya karban abin ya biya kuma ya bada kiman tukuicin da aka bayar an fita lafiya kenan zai zo ba dai baka kudi ba saboda mai baka son ya mallaka wake da hakkin shufa dan uwanka a to ai aikinsa ne to imamu malik ya ce gashi nan zai zo insha Allah qala malikun في رجل اشترى شقصا في أرض مشتركة بثمن إلى أجل wanda yazo ya sai sharaka din da hakkin shufa sai ce she zuwa wani lokaci ba za a biya zuwa ya saya amma zuwa wani lokaci fa arada shariku an yakhudha bi shuf'ati sai wanda ke da hakkin shafa'a din sai zo ya ce ni zan dauka da shufa qala malikun imam malik ya ce in kana maliyan ya ce in wanda ya saya bashi din mai hali ne falahu shufa'atu bi zalika thamani ila zalika al-ajali shi wanda yazo ya ce zai karba din in mai hali ne za a bashi shufa'a zuwa wancan lokacin da wancan ya saya ce ya saya bashi din wa in kana makhufan an la yu'addi thamana ila zalika al-ajal in kuma ana shakka cewa wanda ke da hakkin shufa'a din ba zai iya biya ba lokacin da aka yanke din fa idza ja'ahum bi hamilin mali'in thiqatin misla alladhi ishtara minhu ash-shakhs fi al-ard al-mushtaraka fa dhalika lahu in ya kawo wani yace to gashi wannan shi zai biya lokacin da aka sa sai aka amince da shi to za a sayar mishi kamar yadda aka sayar ma wancan din zuwa wani lokaci din qala malikun imamu malik yace لا تقطع شفعة الغائب غيبته لا تقطع شفعة الغائب غيبته وكما قال كده لا تقطع لا نافية تقطع فعل مضارع مرفوع لتجرده من الناسب والجازم لأن المضارع يرفع إذا خلا من الناسب أو الجازم بحيث إذا دخله ناسب نصب وإذا دخله جازم جزم لا تقطع باتا ينكيوا شيء يجي ما باتا ينكيوا بني ga fa'ilin can gaba ga fa'ilin can gaba la taqta'u shuf'atal ghaibi ghaibatuhu fa'ilu taqta'u kenan imamu malik kenan muna irabin shi ne tukunna yace taqta'u fi'lun mudari'un sai ka ce marfu'un limadha litajarrudihi min an-nasibi wal jazim hadha huwa al-i'rab as-sahih fi'l mudari'i ne marfu'i ne saboda me saboda ba a samu nasib ko jazim ya shiga mishi ba saboda inda an samu nasib ya shiga sai ce lan taqta lam taqta lan sai ka ce harfu nafyin wa nasbin wa istiqbalin taqta fi'l mudari'in mansubun bilan alaysa kadhalik in jazmin lam taqta lam harfu nafyin wa jazmin wa qalbin taqta fi'l mudari'in majzumun bilam an fahimta wannan irabin duk ya zo ne saboda imam malik sai daga baya kawo fa'ilin la taqta'u shuf'atal ghaibi ghaibatuhu ai
wanda ke da haƙƙin shufa'a ke zama baya nan kasancewar shi baya nan baya hana haƙƙin shi na shufa'a abin da Imam Malik yake sai faɗa ki an fahimta wa in talat ghaibatuhu ko da a ce hukuwar tasa ta yi tsawo wa laysa lidhalika indana haddun tuqta'u ilayhi shufa'a Imam Malik yace ba mu da haddi cewa in yan bai zo ba zuwa lokaci kaza haƙƙin shi na shufa'a ya sarai kenan yace ba mu da wannan haddi mana duk sa'ad da yazo yana da haƙƙin shi kenan qala malikun Imam Malik yace fi ar-rajuli yuwarrithu al-ardha nafaran to Imam Malik ya kawo wata mas'ala yace yuwarrithu al-ardha nafaran wannan maganar sai an fassara ta mutum ne yake da ƴaƴa sai ya mutu ya bar su ba su za su gaje shi ba za su gaji gonan da menene nafaran min waladihi cikin ƴaƴansa thumma yuladu li ahadin nafari cikin ƴaƴan sai daya aka haifan masa da ya zama jikan shi kenan da ya mutu ya bar ƴaƴa sun gaje shi ko cikin ƴaƴan shi kuma ɗaya cikin su sai aka yi masa ya haifi ɗa an fahimta shi da ya haifi ɗan sai ya mutu sai ya bar ɗan shi kenan al'ab alaysa kazalik fa yabiu ahadu waladi almayti haqqahu fi tilka al-ard to ɗaya cikin ƴaƴan wanda ya mutu din nan zai sayar da hakkin shi a cikin wannan abin da aka gada shi Imam Malik yake hukunci ce fa inna akhal ba'i ahqqu bi shuf'atihi min umumatihi shuraka ya abihi yace dan uwan wanda zai sayar da abin shi yake da hakkin shufa'a ba baffanninsa ba kannin ubansa ba shi yake da haƙƙi a wajen malikiya qala malikun wa hadha al-amru indana yace haka al'amarin yake a wajen mu qala malikun Imam Malik yace mas'alar ta fito manyan malaman masu fassarar kansu sun zo wurin su wala alla maliku yuridu kaza wala alla maliku yuridu kaza wayansu masu sharhin ma duk wayansu babu karshe suka tsallake shi ba sai su je wurin wani babin su ci gaba da fassara an fahimta qala malikun ash-shuf'atu bayna ash-shuraka'i ala qadri hisasihim hakkin shufa tsakanin waɗanda ke da musharaka a ciki kowa gwargwadon hissansa da ke ciki gwargwadon rabansa da ke ciki ya kuzu kullu insanin minhum bi qadri nasibihi kowa zai dauki gwargwadon nasibin shi a ciki in kana qalilan fa qalilan wa in kana kaseeran fa bi qadrihi wa dhalika idza intashahu fiha in basu fahimci juna ba kenan aka samu sabani a cikin su amma in an fahimci juna to ai matsalar tana da sauki ba damuwa kenan ko qala malikun Imam Malik yace fa amma an yashtari rajulun min shuraka'i haqqahu fa yaqulu ahadu shuraka'i ana akhudhu min shuf'ati biqadri hissati to sai ce fa amma an yashtari rajulun min shuraka'i haqqahu wani a cikin masu musharaka din ya ce yana son ya sai haƙƙinsa fa ya kulu ahadu shuraka'i sai ɗaya cikin masu musharaka ɗin sai ce ana akhudhu min ash-shuf'ati bi qadri hissati ni zan ɗauki gwargwadon rabona ne wa ya kulu al-mushtari sai wanda zai saya ɗin ya ce in shi ita an ta'khudha ash-shuf'a kullaha aslamtuha ilayka in zaka ɗauki shuf'a baki ɗaya zan sallama maka wa in shi ta anta da fada in kuma baka iya dauka ka bar shi fa innal mushtariya idza khayyarahu fi hadha wa aslamahu ilayhi wanda zai sai din aka bashi zabi ya mika masa yace gashi ko ka sai duka ko ka bar duka fa laysa lish-shafi'i illa an ya'khudha shufata kullaha mai haƙƙin shufa din ba shi da zabi sai dai ko ya dauki dukka aw yusallimuha ilayhi ko ya bari fa in akhadhaha فهو أحق بها وإلا فلا شيء له إن يا دوكا تو شي في cancanta da ita in bai dauka ba kuma to bashi da komai qala malik fi ar-rajul yashtari al-arda fa ya'muruha imam malik yace mutun ne sai gona ko fili ko menene fa ya'muruha bi aslin sai raya wannan abin ya dasa bishiya a ciki
yada'uhu fiha aw al-bi'r yafiruha da ya sayi gonan sai da shi ya dasa bishiya ciki ko ya haka rijiya a cikin gonan thumma ya'ti rajulun fayudriku fiha haqqan fayuridu an ya'khudha bi shuf'ati sai wani mutum yazo kaga yace fi ar-rajuli ar-rajul huna ma'rifa sa'annan thumma ya'ti rajulun nakira wal ma'rifa idza u'idat nakira la iqtadat at-taghayyur النكرة إذا أعيدت معرفة كانت أين الأولى أما المعرفة إذا أعيدت نكرة اقتضت التغاير فيدرك فيها حقا شيء يتردى أن جارقونا أن دس بالشياسان نكو أي ريجيا فيريد أن يأخذها بشفعتي سيتنيزا أو كاد حكي شفعاتا إنه لا شفعة له فيها إمام مالك يقول باك شفعة سيدي إلا أن يؤتيه قيمة ما عمر سيدي إن يبيع كيما أبند أكا كشي تكين دس بشي قوي الرجال فإن أعطاه قيمة ما عمر كان حق بالشفعة إن يبيع وهلد أكي تشيكي دا يفتن شنتا يدوكي شفعة وإلا فلا حق له فيها إما هكذا باشد حكي تكي قال مالك إمام مالك يتي من اشترى شقصا في دار أو أرض وان يسي wani rabo a cikin gida ko gona ko fili wa hayawanan wa urudan fi safaqatin wahida fili ne ya saya ga dabbobi a ciki ga abubuwa na arziki a ciki ya hada su baki ɗaya ya saye su nan ba a me? to man ba a hissatahu min ardin audarin mushtaraka wanda ya sayar da rabonsa a cikin gona ko gida ko wani abu da aka yi musharaka a ciki falamma alima anna sahiba shufati ya akhudhu bi shufati ya sayar maka sai ya tuna ai wanda ke da hakkin shufa zai zo ya nemi hakkin shufa din istaqala al-mushtariya yace kai da ka saya din nan ka warware ciniki fa aqalahu sai aka warware ciniki qala imam malik yace laysa zalika lahu ba shi da hakkin yin haka wa shafi'u haqqu biha bi saman allazi kana ba'aha bihi wanda ke da hakkin shufa shi ke da hakkin a sayar mishi da kiman da aka sayar ma wani shi a sayar mishi shi ma haka qala malikun man ishtara shiksan fi darin aw ardin haka yake ko wanda ya sayi wani rabo a cikin gona ko fili ko gida wa hayawanan wa arudan fi safakatin wahidan wanda da ka sayi gona din sai gona akwai dabbobi da abubuwa na arziki da abubuwa duk aka hada aka yi ciniki ɗaya ka sayi su fatalaba shafi'u shuf'atahu fi dari aw al-ardi wanda yake da hakkin shufa shi zo shi yana son a bashi shufa a kas cikin rabin gonar ko filin ko gidan faqala al-mushtari wanda ya saya din sai ya ce khudh mashtaraitu jami'an fa inni inna mashtaraytuhu jami'a yace a'a in kana so ka dauki duka baki daya ai ni na sai su ne baki daya a hade ya zaka so ka zo ka sayi filin ka bar min dabbobin ya zai da su qala malik imam malik yace bal ya'khudhu ash-shafi'u shuf'atahu fi ad-dari aw al-ardi bi hissatiha min dhalik al-thamani yuqamu kullu yace mai hissa zai zo ya bi hakkin shuf'an shi abin da ya nema din ko gonan ko gidan gwarodon abin da ya nema sai a kawo komai a yi masa kima wannan kimarsa kaza wannan kudin shi kaza wannan kudin shi kaza sai ka dauki shufa'ar ka kana da haƙƙi kullu shay ishtarahu min zalika ala hiddatihi ko dukkan su kowanne a yi masa kima shi kadai ala thaman alladhi ishtarahu bihi akan kudin da ya saya ya hada su duk ya saye su naira miliyan 1 ga fili gona ga gida ciki ga menene ga rijiya ga dabbobi a ciki sai a zo a yi ma komai kudi
har ya kama miliyan 1 din sai aka waɗanda suka kware wannan zai kaza wannan zai kaza wannan zai kaza thumma ya'khudhu shafi'u shuf'atahu billadhi yusibuha min alqimati min ra's ath-thaman me wanda yake da shuf'a sai zai dauki shuf'arsa da gurgurdon da aka yi ma wurin firashi komai aka yi masa firashi wala ya'khudhu min al-hayawani wal 'arud shay'an illa an yasha dhalika ba za a ce dole sai ya sayi dabbobin ba sai dai in yana so sai ya saya. Qala malikun imamu malik yace wa man ba'a shakhsan min ardin mushtarakatin wanda ya sayar da rabonsa a cikin gona ko fili wanda suke da ishtiraka a ciki musharaka a ciki fa sallama ba'du man lahu fiha ash-shuf'a lil ba'i waɗansu da suke da haƙƙin shufa'a a ciki sai suka yadda suka mika wuya wa aba ba'dhum illa an ya'khudha bi shufa'atihi wannan suka ce to mu mun yadda a sayar mishi wannan suka ce a mu ba mu yadda ba sai mun dauki shufa'a din mu inna man aba an yusallima ya'khudhu bi shufa'ati kullaha yace wanda yace shi ba zai bada izini a sayar ba zai yadda ba zai janye ba zai bada izini ba to sai ya dauki shufa'an duk baki ɗaya ba rabi zai dauka ba وليس له أن يأخذ بقدر حقه ويترك ما بقي باشي da hakkin yace to gurgurdon hakki na shi zan dauka aka ce sai dauki duka ko ya bar duka qala malik imam malik yace fi nafarin shuraka fi darin wahidatin mutane ne suke da musharaka a cikin gida guda daya fa ba'a ahaduhum hissatahu dayan su she sayar da rabon shi a ciki wa shuraka'uhu ghayyabun kulluhum waɗanda suke da musharaka a cikin dukkan su ba sa nan illa rajulan sai mutum ɗaya a ciki fa urida ala al-hadiri an ya'khudha bi shuf'ati aw yatruka wanda kenan din sai aka ce mishi ko ka karbi shuf'a ko ka bari fa qala ana akhudhu bi hissati wa atruku hissasa shuraka'i hatta yaqdamu yace ni zan dauki rabona ne in bar rabon ƴan uwana har sai in sun zo fa in akhadhu fa zalika in sun dauka to yayi daidai wa in taraku akhadhu jami'a shuf'a in suka ce a'a sai zan dauki in biya duka baki daya in dauka qala malikun imamu malik yace laysa lahu illa an ya'khudh zalika kullahu aw yatruka imamu malik yace ko dai ya dauki duka ko ya bari فإن جاء شركاؤه أخذوا منه أو تركوا إن شاءوا إما سحك مشاء شفعة سكزو كوس كرباد كوس دوكي حك شفعة كوكو أصبر مسا فإذا أريد هذا عليه فلم يقبله فلا أرى له شفعة إن أكا نونا مسا بكربابا إمام مالك يتبانا غنينا دا حك شفعة shuf'a ainihin shuf'a mecece shuf'a kuna mallakan abu ko biyu ɗaya na son ya sayar da ɓangaren shi zai sayar ma wani ya zo ka zama ka samu wani kuma ya zama musharaka da shi ne aka ce kai ka fi cancanta ya sayar maka in ya sayar kana da hakkin ka ɗaukaka kara ka ce kana da hakkin shuf'a sai a karbo a baka ka biya saboda ka mallaki abinka ba ka son a hada ka da wani a ciki amma har aka zo aka raba ga ɓangarenka aka yi makomai iyaka ga ɓangarenka ga ɓangaren wane aka yi hanya a ciki to ba ka da haƙƙin wannan shufa kuma to mai makoci ya yi abin ya fito fili babu ma la takha'u fihi shuf'a babin da yazo na bayanin abinda ba a shuf'a a ciki yaushe ne ba za a yi shuf'a ba wani abubuwa ne da ba za a yi shuf'a ba a ciki qala ya qala malik an muhammad bin umarata an abi bakr bin hazm anna usman ibn affan qala yace sayyidina usman ibn affan radiyallahu anhu yace idza waqa'atil hudud fil ardi in aka fidda iyaka a cikin gona ko a hanya aka yi iyaka kai ga bangaren ka wannan ga bangaren shi fala shuf'ata fiha
to ba wanda ke da hakkin yin shufa'a kuma wala shuf'ata fi bi'rin ba a shufa'a a cikin rijiya saboda ai rijiya ba za ta rabu ba ko wala fi fahalin nakhlin ba za a yi shufa'a kuma ba a cikin gonan dabino ne wannan kilili da ake sawa nan aure ko barbara din ba za a zo a yi shufa'a ba a ciki qala malikun وعلى هذا الأمر عندنا يجي حكى الأمر يكي أوجب متان المدينة قال مالك إمام مالك يجي ولا شفعة في طريق صلها القسم فيها أو لم يصله يجي باب شفعة akan hanya da kuke mallaka ko da za a iya raba ko ba za a iya raba ba hanya ce ta jama'a ba za a yi shufa wannan ce shi zai sai a batta har da take hanya ce ta jama'a qala malikun في رجل اشترى شقصا من أرض مشتركة wanda ya sai rabo a cikin gona da ake mallaka ko ala annahu fiha an bil khiyar yace shi za a bashi zabi al khiyar fa arada shuraka'ul ba'i an ya'khudhu ma ba'a sharikahum bi shuf'ati qabla an yakhtara al mushtari wa'anda ke da haƙƙin fa arada shuraka'ul ba'i waɗanda ke da musharaka a ciki shuraka'in wanda yake zai sayar ɗin sai suka ce an yi akuzu ma ba a sharikuhum bi shufa'ati sai suka ce wa abinda ka sayar ɗin mu za mu ɗauki shufa'a za mu biya mu ɗauka kabla an yaktara al-mushtariya kafin wanda ya sayi ɗin ya zaba dama an ba shi zabi inna zalika la yakunu lahum hatta ya'khudha al-mushtariya wa yathbuta lahu al-bay'u imam malik yace ba su da wannan haƙi sai wanda ya saya ɗin in ya zaba ya ɗauka ya tabbata cewa ya saya ya zama mallakarsa fa'iza wa jaba lahul bai'u falahum shufa to in ya zamana an ciniki ya cika an gama ya saya to shine suna da shufa a ciki kenan wa qala malikun fi ar-rajul yashtari ardan fatamkutu fi yadayhi hina thumma ya'ti rajulun fayudriku fiha haqqan bi mirasin mu tafi mu karasa koko ko akwai tattaunawa a karasa قال مالك إمام مالك يتي في الرجل يشتري أرضا فتمكث في يديه وندي سيقونا قونا تزونا هنشي حينا وزوها ونلوكتي ثم يأتي رجل فيدرك فيها حقا بميراث sai wani kuma ya zo ya samu ya riski haƙƙi da aka yi na gado inna lahu shuf'a ya ce zai shuf'a in sabata haƙƙuhu in haƙƙinsa ya tabbata yana da haƙƙin shuf'a wa inna ma aghallatil ard min ghallatin fa hiya lil mushtari al awwali abinda gonan ta bayar na amfanin gona na wanda ya sai na farko ne ila yawmi yasbutu haqqul akhari har zuwa lokacin da ɗaya na biyu shi ma haƙƙinsa zai tabbata li'annahu qad kana daminaha saboda wanda ya sayi na farko din ai ya lamunce wannan abin don da abin ya halaka hasararsa ce law halaka ma kana fiha min ghirasin aw dhahaba bihi as-sailu saboda ya lamunce da a hasara aka yi shi kadai zai dauka to shi yasa yanzu shine haƙƙi shike da haƙƙi a ciki qala yace fa in tala zamanu in lokaci yayi tsawo aw halaka shuhudu ko waɗanda suka yi shaida abu sun halaka aw matal ba'i'u aw al-mushtari ko wanda ya sayar ko wanda ya saya sun ya mutu aw huma hayyani ko mai saya da mai sayarwa duk suna nan a raye fa nusiya aslul bai'i sai aka manta asalin cinikin da aka yi wal ishtira'i cinikin da aka yi da wanda ya sayar cinikin sayar da sayarwa duk an manta nawa ne ya aka yi lituli zamani saboda tsawon lokaci fa inna shuf'ata tanqati'u yace shuf'a za ta yanke anan wai akhudhu haqqahu alladhi thabata lahu sai ya dauki haƙƙinsa da ya tabbata masa wa in kana amruhu ala ghairi hadha alwajhi fi hadathati alahdi wa qurbihi koda a ce wa in kana وإن كان أمره
على غير هذا الوجه في حداثة العهد وقربه كون الأمر يا كسن على غير هذا الوجه في حداثة العهد وقربه كون أشد أكي أبن بجمع وأنه يرى أن البائع غيب الثمن وأخفاه ليقطع ذلك حق صاحب الشفعة yana ganin wanda ya sayar abin ya ɓoye cinikin ne baya son a san nawa aka saya yaya aka yi saboda an ce in aka samu tsawon lokaci to haƙƙi ya abin ba a san ya aka yi ba ya aka yi ba to wannan ba tsawon lokaci aka samu ba wanda ya sayar ne ba wai tsawon lokaci ba ne ya ɓoye cinikin da aka yi ne saboda haƙƙin shufa'a quwwatil ardu ala qadri ma yura annahu samanuha to ya za a yi sai ce sai a zo a duba kasan a yi mata gonan a yi mata kima wannan gonan kimanta zai kaza fa yasiru thamanuha ila zalika sai a ce to yanzu kudin gonar ya zamo kaza kenan thumma yunzaru ila ma zada fil ardi min bina'in aw ghirasin aw imaratin gonar ta kama kaza amma za a duba gani ya gyara kaza ya gina kaza ciki yayi kaza a ciki فيكون على ما يكون عليه من ابتاع الارض بثمن معلوم ثم بنى فيها شيء اي مش irin yadda za a yi ma wanda ya sayi gona da aka sani nawa ne farashin gonan ko menene ya kama amma yayi gini a ciki yayi kare a ciki wa garasa kuma yayi shuka a ciki thumma akhadha sahibu shuf'ati ba'da zalika sa'annan in ai wannan kima wanda zai yi shufa sai ya zo ya dauke shi bayan wannan ciniki da aka yi da gyara da abin da aka yi duk lissafin da aka yi duka shi zo ya dauka akan haka a kiyas ma'ana waɗanda suka san kima abu za zo su yi ma abin farashi don wanda ya sayar ya boye baya son a san farashin sa nawa ne qala malikun imam malik yace wa shuf'atu thabitatun fi mal al mayyit yace shuf'a ta tabbata a cikin dukiyar mamaci kama hiya fi mal al hayy kamar yadda shufa take a cikin dukiyar rayayye fa in khashiya ahlul mayyit an yankasira malul mayyit qasamuhu thumma ba'uhu falaysa alaihim fihi shufa in suna ganin fa in khashiya ahlul mayyit an yankasira malul mayyit in magadan mamaci suna ganin suna jin tsoron kar wannan dukiyar ta kare dukiyar mana farashin abin ya kare ko darajar abin ta faɗi kasamuhu thumma ba'uhu sai su rarraba sa'annan su sayar fa laysa alaihim fihi shuf'a to a lokacin ba su da shuf'a kenan qala malikun wala shuf'ata indana fi 'abdin wala walidati yace babu shuf'a a wajen mu a cikin bawa ko baiwa wala ba'irin wala bakaratin wala shatin wala fi shay'in min alhayawani wala fi thawbin wala fi bi'rin laysa laha bayadu banda rijiya a cikin rijiya sai ce laisa laha bayadu rijiyar da ba ta da farfajiya gefe da za a samu wani fili da ita a yi amfani ce babu shufa a ciki amma in rijiya ce take da bayad abinda ake ce bayad shine filin da ke kewaye da rijiyar ba a shuka komai ba a ciki filin yana da kima aiko innama shufatu fi ma yasluhu annahu yanqasim shufa yana tabbata ne a cikin abinda za a iya raba shi وتقع فيه الحدود من الأرض إياكا تشيوا ونقا إياكا ونقا إياكا فأما ما لا يسلوه فيه القسم فلا شفعة فيه أبند بزاء يربا كما ريجيا بزاء يشفع بأتك قال مالك إمام مالك يتي ومن اشترى أرضا فيها شفعة wanda ya sai gona ko fili ko menene akwai shuf'a a ciki linasin hudurin mu wa'ansu mutane suna da haƙƙin shufa kuma suna nan falyarfa'ahum ila sultani sai ya kai karan wajen alkali fa imma an yastahiqu wa imma an yusallima lahu sultanu ash-shuf'ata ko su yadda ai shufa ko alkali ko sultan imamin musulmi ya ce ayi abin da karfi fa in tarakahum falam yarfa amrahum ila sultan in ya kyale su bai ɗaukaka abin zuwa wajen sultani ba wa kada alimu bi shira'ihi kuma sun san lokacin da ya saya fataraku zalika hatta tala zamanuhu suka kyale shi har lokaci yayi tsawo thumma ja'u yatlubuna shuf'atahum fala ara zalika lahum imam malik yace ba na ganin suna da haƙƙin shuf'a
ya sha hannun jari da ake sayarwa ta yaya mutum ya mutu ya bar gado shi ko kuwa yaya ayin maganar shiya shi ne wani yana da shiya wani yana da shiya wani yana da shiya domin ya haifar da shufa ke me ya kawo shufa kana da shiya miliyan kaza wannan yana da shiya miliyan kaza wannan yana da shiya miliyan kaza kowa ba ya san mallakarsa ba to me ya kawo kuma shufa a to in ya ce zai sayar da tasa kuma me ce sayar ana sayarwa zai iya sayar da abin shi zai iya sayar da abin shi sa'annan kuma tare da cewa wayannan ka'idoji duka in suka kafa ka shiga ci sai sun kafa ma doka dole ka bi dokansu اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما اعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فانك تقضي ولا يقضى عليك انه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت وصل اللهم على نبينا محمد وعلى اله واصحابه وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.
إضاف إلى ذلك بعد ذلك في مال الميت a cikin rijiya sai ce laisa laha bayadu, rijiyar da ba ta da farfajiya gefe da za a samu wani fili da ita a yi amfani ce babu shufa a ciki. Amma in rijiya ce take da bayad, abinda ake ce bayad shine filin da ke kewaye da rijiyar ba a shuka komai ba a ciki, filin yana da kima aiko. innama shufa'atu fi ma yasluhu annahu yankasir, shufa'a yana tabbata ne a cikin abin da za a iya raba shi. وتقع فيه الحدود من الأرض إياكا شوى ونقى إياكا ونقى إياكا فأما ما لا يسلوه فيه القسم فلا شفعة فيه abinda ba za a iya rabawa kamar rijiya yace ba za a yi shuf'a ba a ciki. qala malikun, imamu malik yace wa man ishtara ardan fiha shuf'atun, wanda ya sai gona ko fili ko menene akwai shuf'a a ciki, linasin hudurin, waɗansu mutane suna da haƙƙin shufa kuma suna nan, falyarfa'ahum ila sultani, sai ya kai karan wajen alkali, fa imma an yastahiqu wa imma an yusallima lahu sultanu ash-shuf'ata, ko su yadda ai shufa, ko alkali ko sultan imamin musulmi ya ce ayi abin da ƙarfi. fa in tarakahum fa lam yarfa amrahum ila sultan, in ya kyale su bai ɗaukaka abin zuwa wajen sultani ba, wa kada alimu bi shira'ihi, kuma sun san lokacin da ya saya, fa taraku zalika hatta tala zamanuhu, suka kyale shi har lokaci yayi tsawo, thumma ja'u yatlubuna shuf'atahum fala ara zalika lahum. Imamu Malik yace ba na ganin suna da haƙƙin shuf'a. ya sha hannun jari da ake sayarwa ta yaya mutum ya mutu ya bar gado shi ko kuwa yaya bayan maganar shiya shi ne wani yana da shiya wani yana da shiya wani yana da shiya domin ya haifar da shufa ke ne me ya kawo shufa kana da shiya miliyan kaza wannan yana da shiya miliyan kaza wannan yana da shiya miliyan kaza kowa ba ya san mallakarsa ba domin ya kawo kuma shufa a to in ya ce zai sayar da tasa kuma me ce sayar ana sayarwa zai iya sayar da abin shi zai iya sayar da abin shi sa'annan kuma tare da cewa wayannan ka'idoji duka in suka kafa ka shiga ciki sai sun kafa ma doka dole ka bi dokansu. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.